To muna tare da minista a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallan Muradin kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. To honorable minista me zaka ce game da turka-turkar da ta faru tsakanin ministan Abuja Iyasan Wike da wani soja inda aka nuno suna sa insa? To gaskiya abin da ya faru da minista bai daidai ba, saboda shi kansa minista na Abuja kamata ya da ya je iske wannan yaro bai kamata ma ya sa insa da shi ba, saboda akwai shugabannin yaron kuma abokin aikinmu ne. Idan ma akwai wani abu mu ya kamata ya fuskanta, kuma wannan yaro abin da ya yi ne akan ka'ida, saboda an horar da shi akan ladabi da biyayya ga ka'idar aiki. Saboda haka wannan yaro ya bi ka'ida kuma ya yi ladabi, kuma abin ma a yaba ni abin da ya yi. Wannan yaro gaskiyar magana ya bi ka'ida kuma ya yi ladabi, kuma abin ma a yaba ni abin da wannan yaro ya yi. To, Your Excellency, kafafen sada zumunta a Najeriya na ta cece kuce ana bayyana mabanta ra'ayoyi, wasu na ganin ya kamata ma a hukunta wannan soja. Shin akwai wani hukunci da zai iya hawa kan shi a dokar soja ko kuma nan ku bangaren ma'aikatar tsaro? Dokar soja da hukuncin da za a saboda abu ne wanda ya yi ya bi doka kuma bai ka'ida kuma in kan a dokar soja babu wani hukunci da za a yi masa, saboda abu ne wanda ya bi doka kuma ya bi ka'ida. Dan idan ka lura cikin ladabi ya magana kuma da biyayya, saboda haka babu wata dokar soja da za ta yi aiki a kansa, domin shi minista a ka'ida da ya same shi bai kamata ya sa in sa da shi ba, ko dan saboda wannan kakin. Kuma duk wanda ya wa soja wani abu to tamkar shugaban kasa ya mawa, saboda shugaban kasa shine shugaban rundunar askarawan hafsoshin kasar nan. Saboda haka wannan soja babu abin da za a yi masa. To honorable minister, wasu za su ga cewar waɗannan kalamai kuwa ba za su ɗaure ma sojojin gindi su ci gaba da yi ma mutane irin haka ba? Ai ba magana ɗaure ma sojoji gindi ba ne, kamar da muke ƙa'idoji ana bin ƙa'idoji. Ai ba magana ɗaure sojoji gindi ba ne. Kamar yadda na ce, ai ana bin ƙa'idoji. Ai shi minista ya san cewa wannan yaron yana da shugabanni. Kuma sannan na yi bincike kafin ya je wajen. Ya kira wayan shugaban hafsan hafsoshi na sojoji. Kuma ya ce ya jira zai bincika, amma bai jira ba. Kawai ya faɗa musu. To kaga matsayinsa na babba ya kamata ya saurara har sai an gama binciken. Sannan kuma aka kira shugaban sojoji na ruwa. Shi ma ya tabbatar da a bashi lokaci zai bincike ya ga abin da ke faruwa. To kaga a matsayinsa na babba bai ko kamata ya je wajen ba, sai ya dan bada lokaci saboda kwana ɗaya ne kawai, amma bai jira ba kawai sai ya tafi. Kuma yanzu haka shi shugaban sojojin ruwa ya je ya ga wurin, ko magana ce ta fili na wani, to sai a duba wake da takardar fili da wuri da sauransu. Kuma ai kaga ko kwace wurin aka yi, akwai ka'idojin da ya kamata a bi cikin mutuntawa. Wuri da sauransu, kuma in ma kwace waje akwai ka'idojin da ya kamata a bi cikin mutuntawa. To honorable minister, kawo yanzu ko kun karbi koke daga shi ministan babban birnin tarayya Abuja, ganin yana nuna rashin jin daɗin shi a lokacin da ake wannan hayaniya kamar an masa ba daidai ba? Kawo yanzu kun an shi wani koke na a hukumance? Ba mu samu koke da gare shi har yanzu, Ba mu samu koke da gare shi ba har yanzu. Amma ni da kaina jiya na kira shi da na ga bidiyon, na ce masa ya kamata ya magana da ni, tunda ni ke kula da sojojin ruwa. Ba sai ya ji ya sa in sa da sojan ba, amma ya ce shi zuwa aka yi aka faɗa masa shi ne kawai ya je. Kuma na ce masa zan sa a yi bincike don yin abin da ya dace a kai. Kuma na ce masa zan sa a bincike za a kuma